A halin yanzu tashin hankali hukumar ce fargabar da ke yawo a fadin Najeriya shine wai za iya cancel zaben da aka yi na shugaban kasa saboda ba Bola Ahmad tinibu kawo kuri'u kashi 25 ba cikin 100 na Abuja wanda a wajen ba da martani ne a cikin kotun lawyer ba Bola Ahmad tinibu ce idan har kuskure aka tsige ba Bola Ahmad tinibu wai akan da ya kawo kashi 25 na Abuja ba to wallahi za a samu tashin hankali da rashin zaman lafiya a kasar Najeriya inda kuka ji lawyer ba Bola Ahmad tinibu yayi magana tsigewa to magana tsigewar ake yi domin idan ba ku manta ba ba a ciku da Peter Obi sun shigar da ba Bola Ahmad tinibu kara a kotu na san yanzu ba magana karar baba a ciku ma ake magana ake ta karar Peter Obi dan daga cikin kararrakin da Peter Obi ya kai shine na farko ana zargin ba Bola Ahmad tinibu da harhara da miyagun kwayoyi satar kudi sannan kuma wannan kashi 25 din na zaben Abuja kuma shi kanshi ba Bola Ahmad tinibu ya yadda ya amince da cewa bai kawo kashi 25 a zaben Abuja ba amma fa saboda bai kawo kashi 25 ba yana nufin bai ci zabe ba kamar yadda ya faɗa dai bangaren kuma ko da garin Abuja ko babu garin Abuja ba Bola Ahmad tinibu shine zai fi kowanne dan takara kuri'u halin yanzu dai lauyin ba Bola Ahmad tinibu sun ce ai Abuja kamar jaha ce ta 37 a Najeriya ba ma fa kowa ya san da cewa ai Abuja ba jaha bace a Najeriya domin ba ma wata gwamna yanzu nan yanke muku dogon labari ya koma ƙarshe sai ta bangaren Peter Obi so ba ma so suke a basu nasarar ba so suke a cancel zabe a sake yin sabo saboda sun san da cewa ko da an kwace ba Bola Ahmad tinibu kujerawa ba su ne za su ci ba akwai baba a ciku a gaban su kar ta kace muku dogon labari ya koma gaje nan da kwana 60 wannan kotun za ta zaman ƙarshe wanda ya danganta da hukuncin da ta yanke ta iyawa a cancel zaben a cire ba Bola Ahmad tinibu a kara tabbatar da nasarar ba Bola Ahmad tinibu sai dai abin da magani Allah samu dace.